danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Gaskiya dai farko dai ba wai na cire kuɗi na ne na yi producing film ba. Mun haɗa hannu ne da wani, saboda ni na yi tunanin cewa idan na cire kuɗi na gaba ɗaya na yi producing film, farko dai na yi tunanin kamar zan iya yin asara. Shine na ce to bari in haɗa hannu da wani in gaya abun yake, idan na ga riban to zan iya ce zan yi producing ɗina ni da kaina film nawa ni kaɗai ba tare da wani ya sa min hannu ba, a yadda na fara kenan. To wani film kuka fara kuma waya kuka haɗa hannu da shi, ko abin sirri ne ba za ka gaya masu? A gaskiya wannan sirri ne. To wani film kuka fara? Sunan shi Zuciya Ɗaya. Zuciya Ɗaya. To da kuka yi film ɗin yaya abin ya kasance, an samu riba ko an faɗi?